shi da kansa manzon Allah ya yi umarni. Kaga kenan ya kamata a ce malami ya fi kowa aiki da ilimi. Annabi ya taba umarni ga wani, me ya ce masa? Bi qaulihi iqilha wa tawakkal. Aqilha wa tawakkal, wato ka daura raƙuminka sai kai tawakkali. Wannan ya zo ta hadisai guda biyu ne, ya zo ta hadisai guda biyu. Na daya Amr bin Umayyata Abbamri, Allah ya kara masa yarda. Amr bin Umayyata Abbamri, wanda shi da kansa ya ba da labari, ya ce qultu ni ne na tambayi annabi Muhammad, ya Rasulallah, ursilu naqati, in sake taguwa na, in sake raƙumi na, wa tawakkalu, in dogara ga Allah kawai. Kala sai manzon Allah ya ce, bal qayyid, abinda za ka yi shine ka ɗaura raƙumin, wa tawakkal, sai ka dogara ga Allah. Ba wai ka sake raƙumin ka dogara ga Allah ba, ka ɗaura raƙumin sai ka dogara ga Allah. Wannan yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani, kuma al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisin, ya zo da lafazin bal qayyidha wa tawakkal, bal qayyidha wa tawakkal, ka ɗaure wannan raƙumin sannan ka dogara ga Allah. Wannan hadisin ya inganta, yana sahihul jami'i sagir hadisi na 4432. to wannan riwaya guda kenan, wanda shi da kansa, wanda abin ya faru da shi shine ba da labarin, wanda shine Amr bin Umayyah Ad-Damri, Allah ya kara masa yarda, wani sahabi ne wanda da kansa ya tambayi manzon Allah. To sai riwaya ta biyu ita ce ta Anas bin Malik. Anas ya ba da labari, ya ce ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga annabi Muhammad, faƙala sai ce ya Rasulallah, a aqiluha wa atawakkalu, in yi maraƙumi na da baibayi in dogara ga Allah, wanda shine abin da malamai suke cewa a aqiluha shine ashuddu rukubata naqati ma'a zira'aiha, don abin da ake nufi da baibayi ma raƙumi, wato shine za a kama kafan raƙumin sai a ɗaga, sai a haɗa kafan da cinya sai a ɗaure, kafa ɗaya kawai, kafa ɗaya za a yi ma, to raƙumin nan ba inda zai tafi. Ba wai wuyan raƙumin za ka sa igiya ka ɗaure a jikin kamar da ake masaniya, ba haka ba. Ka ɗaga kafan raƙumin, idan ka ɗaga sai ka haɗa ƙwabrin da cinya sai a ɗaure kafa guda. In an yi haka to raƙumi ba inda za shi. Wannan wato shine yake tambaya, yake cewa a aqiluha, wato in mar da baibayi, in yi mataguwar da na zo a kanta da baibayi, idan na yi wannan da baibayi sai in dogara ga Allah, Allah zai tsare min ita. Ya ce summa utalliquha wa tawakkal, sai in sake wannan raƙumin sai in dogara ga Allah. Ba'da al-irsal qala, sai manzo Allah ya ce a aqilha wa tawakkal, ka daure ka yi wa raƙuminka da baibayi sannan sai ka dogara ga Allah. Ba wai ka sake raƙumin sannan ka dogara ga Allah ba. In ka sake raƙumin, kaga kenan baka yi riko da sababi ba. Sababi shine ka yi riko da hanyar da Allah zai tsare maka wannan raƙumi. Abinda zai tsare maka raƙumin ko shine da baibayi ga wannan raƙumin. To wannan hadisin shi ma ya inganta, yana sahihu Tirmizi, hadisin Anas. Kaga shi Anas yana ba mu labarin mutumin, abin da ya faru, ya zo Madina ya ziyarci manzon Allah, da ya taho sai ya ce wa manzon Allah, na zo da raƙumi ya Rasulullah, na zo akan taguwa. Ita wannan taguwa tun da ni musulmi ne yanzu, na yarda akwai Allah, in kyale ta kawai ta yi tafiya ta Allah zai tsare min raƙumin, ko in yi wa raƙumin da baibayi in tsare, sannan zuciya ta in dogara ga Allah zai tsare min. Sai manzo Allah ya ce ka yi ma raƙumin da baibayi sannan ka dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan riwayoyi guda biyu duka sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga hadisin a sahihu Tirmizi, hadisin 2517, kuma yana takhriju mushkilatil faqri, wanda ya zo da lafazin ursilu naqati wa atawakkalu, in sake taguwa ta in dogara ga Allah. Sai annabi ya ce a aqilha wa tawakkal, ka yi mataguwar da baibayi
sannan ka dogara ga Allah. To wannan kalma a aqilha ya fi shahara a cikin hadisin a maimakon kalmar qayyidha wanda ya zo ta lafazin shi kansa mutumin da ya ba da labari shine amru bin umayyata ad-damri, shi da kansa wannan balaraben da abin ya faru da shi ya ruwaito hadisin. to wannan lafazi na Anas shine wanda lafazin da ya fi inganci, wanda shine malamin da ya kawo anan. a aqiluha wa atawakkal, shine sai manzon Allah ya ce aqilha wa tawakkal, wato kai maraqumin da baibayi kuma ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. to tunda annabi ya faɗa ma wani haka, annabi ya taɓa faɗa ma wani haka,